shirka a ina? A cikin ibada. To haka nan shirka wajen rububiyya. Allah ne kadai yake da ikon ya yi kaza game da abin da ya mallaka. Sai mawakin kanawa ya sake cewa, ba don kunyar sarkinsa ba ya sawo aljanna gaba, mu shige ta a nan ba fargaba don girman abdulkadiri. Kaga wannan shirka ce a wajen rububiyya. Allah kaɗai ya mallaki halittu yake sarrafa su. To kun ga duk waɗannan abubuwan kullum abin da yasa aka daɗe ba a fahimtar karatu a ƙasar Hausa kafin zuwan irinsu Abubakar Gumi a wannan zamanin, a zamanin da ke kafin nasu, kafin zuwan su dan hodiyo, abin da yasa aka daɗe ba a fahimtar tauhidi da karatu shine misalin ba a yi da na cikin gida. Sai a je a ce maka ai abin, sai a ce can, sai a ce wasu mushirikai ne can, sai a ce ahalu makkata, ahalu Kano, ahalu Sokoto, ahalu Katsina su ma duk sun shigo, amma sai a ce maka ahalu makkata. To sai ka ce wato ba da ku ake ba. Kun ji inda aka kuskure fassara karatun. Amma ana duban yaya waɗancan suke, menene irin shi anan. Allah ya kiyaye. To jama'a kun dai ji wannan kenan. To sai malam yake cewa wa qawluhu anta lidal amatu rabbaha, da annabi yake bayyana mala'ika Jibril cewa daga cikin alamomin tashin duniya a samu baiwa ta haifi mai gidanta, ma'anahu an yattasi al-islam. Wato musulunci zai yi faɗi, musulunci zai je ko ina, domin a zamanin annabi sallallahu